kung gani ay IBN now, IBN now, gayan ng E Hari One Night ENT kay kagawa tayari niya wala pandis girl you gonna say ergaichi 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 fresh kaya fresh fiska everything nice kay wala hi ergaichi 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 ergai chapi wallahi this girl so classy, so classy. Wato yarinyan na da aji zakin murya wayo ice cream kalli ka top ta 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 kuma ta saka ya mai tsada ha kwalliyar ta ma mai tsada kai yar gaye ce ba ƙarya this girl looks very very fine, very fine. So fine too much fine, too much fine. Kyawun ta ya wuce misali guys sun rikice suka ce bala'i kyawun fuska chakwai ne kyawun sura chakwai ne kyawun wanka chakwai ne kai komai nata chakwai ne yarinya sai dan gai dan gai to ku ce bubbu ai bubbu baya tsoro zaya tarita ba ku kwanto si mi de dangin dangin i just de pose as i de walk out to this girl my cool compose that's a come closer yarinya mi godi roja I'm a soldier musical soldier girl money if me bank is over zan kashe miki kudi na har na locker yarinya yo bata shan coca cola to let me pop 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 you champagne a wambala wambala da train marumma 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 umba da train yarinya Yeah.